أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم a zahirin gaskiya ban so na yi magana akan Ma'azzam Idi Yari darakta na fina-finai ba, amma Ma'azzam Idi Yari darakta na fina-finai ya kira ni a waya ya sanar da ni kana ina, na ce ina ofis ina, ya ce min gani nan zan zo. Ya zo ya same ni, Ma'azzam yana kuka, ya gaya min cewar an kira shi daga hukumar sansu wanda yake wannan guri. Sun zauna shi da shi, ya kalle shi gaba da gaba, ya ce ba kai mara kunya ba, to tun da mara kunya ne kai, lokacinmu ne yanzu, za mu kama ku mu kulle, kuma in kun zo ku kama mu. Wannan shine abin da Ma'azzam Idi Yari ya gaya min. Na ce darakta, tsakaninka da Allah, shi wannan mutumin da yake wannan guri ya kalle ka ya gaya ma wannan kalmar? Ya ce wallahi azimu na baraska billahi la ilaha illa huwa, ya kalle ni gaba da gaba, ya sanar da ni wannan maganar. Yanzu haka jama'ar Kannywood su sani, masoya da abokan arziki su sani, tabbas Ma'azzam Idi Yari darakta yana burzin ta nan gidan sarki, ba kuma wani abu ba. Shi darakta ne, ba producer ba. Sannan mutumin da yake da hurumin karɓar famint, producer shi yake da hurumin karɓar famint, ba darakta ba. Sannan shi wannan daraktar na farko yana da rijista da ita wannan hukuma. Na biyu, a matsayinsa na darakta ba shi da hurumin da ya tashi ya ce wacce hukuma ya ce a bani famin zan yi shutu. A'a, sai dai producer ya je ya nemo famin ya shutu, in an ba shi ya yi, in ba a ba shi ba kar ya yi. Wannan maganar da nake yi, duk abin da ya shafi hukumar sansu, wallahi azimu ba na son in sa baki, ba don komai ba, domin ni na riga na sanar cewar na fita daga cikin Kannywood har sai ranar da teniyar gwamnati ta kare. Amma mutane su sani, shi wanda yake wannan gurin yana kallon mutane, yana gaya musu cewar shi abin da yake zargi ma kamar rigima muke yi da gwamna. Wallahi azimu duk wanda yake cikin Kannywood, musamman wanda ya bangaren kwankwasiya, wallahi baya rigima da gwamna. Mafi akasarin mutanen da suka sa jar hula, wallahi sun sa dan shi wanda yake wannan gurin ne, ba wasu ba sun sa ma dan suna so ba. Na rantse da sarkin da ya busa min rai. Amma yau an wayi gari Ma'azzam Idi Yari yana cikin prison, an kuma kalle shi an gaya masa wacce bakan magana da bata dace ba. Idan hukunci kullum magana ce ta a kama ka, a daure ka, a kai ka prison, walillahi alhamdu. Shi shari al'umma su sani, ko kuma shi wanda yake yi ya sani, dan sako ne. Idan ka tura shi, kar ka yadda ka rufe kofa, zai zo ya same ka. Yau ko ni nake cikin masana'antar fim, in ne ba daidai ba, wallahi a shirye nake da a yanke hukunci duk wanda ya dace, kuma a kai ne dukkanin inda ya dace. Amma ana yin wannan abun ne ba dan Allah ba, ba kuma a duban Allah. In har hukuncin da za ka yi mutum kullum ka kama shi ka kai shi prison saboda kai ka samu mai shari'a, ko ka samu kotu, ka samu dama da kai da mai shari'ar duk za ta kare, za ku dawo ku zauna, ya za a yi ku iya zama ma cikin al'umma don ku zauna lafiya? Ka yi alkhairi ma a cikin al'umma, ya ka cika, barantana ka yi sharri. Wannan tambayar da mutane suke min yau, na tashi da ansa wayoyi ne, mun bar abin ne mun rufe, ba don komai ba, don ba ma son ma mutane su san halin da ake ciki. Amma abin da zai bani takaici da mamaki, sai gashi 'yan jarida sun buga, an buga a Bangat. Duk wanda ya san Ma'azzam Idi Yari darakta ya sani da shi, zai kira ni ya ce mini da gaske ne darakta yana prison, ina ansa wayar wasu, ba na ansa wayar wasu. Shine ya ja ne wannan bayanin, ba don komai ba, domin ma a sani, tunda magana ta riga ta fito. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya tsare mutuncin mu, Allah ya tsare kimar mu. Idan takamar ka zaka kama, ka kai ya yanke hukunci, da kai mai kamawa da wanda ya yanke hukunci, Allah ya fi ku sanin abin da ya tanada akan ku. Ni ne Mustapha Badamasi na Braska, dan Kannywood a da, yanzu kuma ina da aiki na daidai gurgudu, iya wanda zan iya a ƙasa Najeriya, ba iya jihar Kano ba. Na gode.